amma yau ina dauke da bakin ciki kwarai da gaske. Me faru? Sata ta kai sata. Akwai alƙalama? Akwai alƙalama. Abin da ya faru shine ina gargaɗi ga waɗansu kamfanoni wanda muke zargin cewa suna da alaƙa da jagoran wannan tafiya ta Kwankwasiyya. Kuɗaɗen da aka zuba musu wanda muna zargin cewar kashi mu raba za a yi. To waɗanda suka ɗauki waɗannan kuɗi aka saka account to su kuka da kansu. Idan mun zo waɗannan kuɗaɗe za a bincika domin an karya ka'idar da ba a taɓa karyawa ba. A ce akwai wani kamfani yana da sunansa da alamar H, sannan ka sake shiga ABCD akwai kalma guda ɗaya. Wace ce? Za ta fito. H ɗin dai da wani abu guda, wata kalma guda ɗaya. In ka tafi daga ABCD HIJK zuwa ka ba da kacinci na ba da kacinci amma akwai H. In na ɗauki M na haɗa yayi? Abinda ya bani mamaki shi